من العلم يستهديه wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunnan sallah. Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadis. Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta? Wato abin da ya shafi hukunce na fiqh kenan. Hukunce alwala, hukunce sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan. Menene dalilin zuwan jinin haila? Jinin da ke zuwa duk wata da ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a. Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nurun min al-'ilm yastahdihi yahdini, ilmun min al-fikr yastasqihi yasqini. أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa wannan hutu da muka je, fatan mu dai kuna bibiye kuna tare da mu. Idan mu manta ba, a farkon wannan shiri na yi mana matashiya dangane da asalin abin da muke so mu tattauna, shine wani nau'i na kasuwanci da ake na zamani wanda riba kan shigo cikin irin wannan nau'i na kasuwanci, wanda shine Dubai Gold Souk. Za mu ji takaitaccen bayani wanda ya dan kunshi sifa da bayanin yadda yanayin wannan kasuwanci yake daga Muhammad Bello daga garin Kano. Don haka 'yan control sai ku sako mana wannan jawabi mu gani. Sunana Bello Kano, a cryptocurrency entrepreneur and investor. Wannan faɗakarwa ne ga al'umma bisa sababbin program da suke shigowa da ake kiransu Ponzi scheme ko kuma multi-level marketing ko kuma pyramid scheme. Wannan pyramid scheme ɗin ba wani abu bane, wani abu ne da aka ƙirƙiro shi domin a yi redistributing kuɗi from newer investors to all investors. Wato waɗanda suke ciki tuntuni sun shigar da kuɗinsu, idan har suna so su ci riba sai sun kawo wani sun shigo ƙarƙashinsu sannan za su ci ribar wannan al'amari. In reality babu wani kasuwanci da ake yi na siye da sayarwa, kawai dai ana ƙoƙari ne a nuna maka an maka daɗin baki ka shigo da kuɗinka, za a maka alƙawarin cewa za ka samu riba sama da kashi 30 duk wata. Bincike ya nuna where is that money coming from? A ina ake samu wannan kuɗin? Ana samu wannan kuɗin ne ta sababbin mutane da suka shiga cikin wannan al'amarin. Investment ɗinsu shi ake ƙara rarrabawa mutane. Da zarar an daina samun mutane suna shiga cikin wannan business ɗin, the whole business will collapse. Especially, I will give you an example. Akwai MMM, akwai Swiss Golden, akwai Premier, akwai Dubai Gold Souk a yanzu wanda yake raine. Babu wanda ma aka raina wa al'umma hankali ake manipulating ɗin kwakwalwarsu, because it's a system to manipulate the desire of people of becoming rich. Or that is just how it works. Cewa a yi amfani da rashin iliminsu da kuma wani bukata da suke da shi na son su kuɗi dare ɗaya, sai a bugo muku wani abu a ce wani zai turo account ɗinsa ka sa masa kuɗi a ciki, shi kuma ya saka maka lambobin da a yanzu idan system ɗin ya collapsing kayan asara, babu yadda za a yi kaje ka fito da shi. Amma yanzu da ake faɗa cewa al'amarin nan baya da kyau, za ka iya asarar duk wani kuɗi da ka saka a ciki. Mutane suna jin tsoro, suna ganin cewa wannan kawai kokari yake bagarar da mutane. Ai ga wane ya samu kuɗi, wannan nan da ya samu kuɗi is an early investor, ana biyan shi ne da kuɗin ku da kai ka shiga. Saboda haka yanzu abin ya zama ruwan dare, mata, yara, makarantu, asibitoci, kasuwanni, ba abin da matasa suke a yanzu sai dai su dinga yi maka tallan cewa ka zo ka shiga cikin Dubai Gold Souk. Ba gwal ake siya ba, ba gwal ake siyarwa ba, lambobi ake siya, lambobi ake siyarwa, kuma lambobin nan wani ne ya zauna a kwamfuta ya kirkire su ya ce maka ka siya ka siyar. Ba, in fact it has no use case. We know about cryptocurrency and its application. There is no usability akan Dubai Gold Souk.
you cannot, ba za ka iya ɗaukan shi ka kai shi wata ƙasa ka je ka siyar ba. It has no value. But now they are just doing it to take away your money. Kan kuɗin da kai kokari ko kika yi kokari kika je ki samu. Kar ki ga wani ya wanda ya miki talla ko wanda ya maka talla ya je ya samu riba. Da kuɗin da ka shiga da shi ake biyan ka. Kuma zan gaya muku wani abu, wannan business din baya taɓa wuce shekara ɗaya. Wani da ya daɗe a tarihin duniya shine wanda ya shekara 2, wanda ake kiran shi a Rasha aka taɓa yin irinsa. Kasashen da talauci ya yi yawa aka samu matsin tattalin arziki su suke fadawa cikin irin wannan al'amarin. A yanzu talauci yawa arewacin Najeriya katutu, kuma kowa yana da bukatar ya kuɗin nan. Shi yasa ake yin amfani da wannan bukatar da kake da ita a yi maka manipulating, a shigo maka da wani sabon al'amari da baka san shi ba. Wannan kira ne ga ku al'umma cewa ku daina shiga irin waɗannan business ɗin, ku daina tallan abin da ba ku san shi ba, ku yi bincike tukunna sosai ka gani. Idan business din nan ya collapse, babu wanda zaka kai ƙara, babu kotun da za ta saurare ka, saboda amma constitution din Najeriya ba a yi maganan Ponzi scheme ba. Kuma a ciki a terms and conditions din da mutane yanzu ba sa karantawa a can ƙasa zaka ji sun ce it's a risky business, you can lose all your money. Amma duk wanda ya zo ya maka talla ba zai taɓa gaya ma ruguje wannan al'amari ba. Saboda haka ku guda, akwai masu kyau amma they are not Ponzi scheme. Ina kira ga al'umma cewa ku yi bincike kafin ku yi shiga cikin irin waɗannan program. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Wato Muhammad Bello daga Kano kenan. Wato akar makalla za mu so kai mana ta'aliki dangane da jawabin shi wannan bawan Allah. Ya dai bayanai akan suran yadda abin yake da misalai ire-iren na shi wannan Dubai Gold Souk da kuma yadda ake samun riban da kuma abin da ya shafi ribatan buri ko in ce bukatuwa na mutane da ake yi a ciki. Amma abin da muka fi so daga gare ka akar makalla shine ka ɗauki wannan suran na wannan nau'i na kasuwanci ka sa mana ita a cikin mizani na shari'a da bayanin cewa abu kaza da ake a cikin wannan kasuwanci ya saba ma ka'ida kaza na shari'a, abu kaza ya saba ma ka'ida, abu kaza ya yi daidai amma an samu matsala wuri kaza. To malam, wuka da naman na danka shi gare ka. To hakika wannan bawan Allah ya tabo wasu abubuwa muhimmai, duk da akwai bayanin asalin suran yadda ake gudanar da kasuwancin, akwai dan uwa da zai mana bayani akai. To amma dai ya tabo wasu abubuwa muhimmai, shine kamar wasu nau'ika na hanyoyi da ake bi na damfarar mutane musamman ta hanyar intanet. To kuka na ganin mu bari mu hada duka biyun, wanda shi ma rahoto ne ko in ce karin tsokaci ne zai mana dangane da wannan sura. To don haka yan uwanmu da suke control sai ku shirya ku sako mana karin bayani mu ji ya zai suranta mana yadda wannan kasuwanci yake. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Maganan Dubai Gold Souk abubuwa ne guda biyu. Akwai wato wannan kasuwa wacce take a can a kasar Dubai din, wacce zaka je ka sayi gwalagwalanka ko ka sayar. To wannan bana jin ita ce abar da ake magana a kanta. Wannan kamfanin daga bisani ya fito da wani tsari na abin da ke kira virtual gold, wato za a baka gwalagwalan amma na iska ne. Abinda nake nufi da na iska shine ba zahirin gwalagwalan bane, kawai suna ne. To wannan kasuwancin da za ka yi ba na gwal bane, kawai dai suna ne aka masa da cewa na gwal. Abinda suke cewa shine kamar yadda za ka iya zuwa ka tono gwalagwalai a ƙarƙashin ƙasa, abinda ka samu rabanka ne, to shi ma wannan haka yake. Sai suka kwatanta ajiye kuɗi da za ka yi a hannunsu da irin wahalhalun da za ka yi wajen tono gwal. Suka kwatanta ribar da za su rinka baka
da ribar da zaka samu idan ka tono gwal. To wannan a hakikanin gaskiya ba wai gwal zaka saya ko ka sayar ba, kawai kuɗi zaka ajiye, amma ana fakewa da cewa kamar gwal ɗin ne zaka saya zaka sayar. Yana da wato siga guda biyu da suke amfani da shi. Siga ta farko shine idan ka sa kuɗin naka a wani asusu da ake kira kaman saving wallet, wato ka ajiye kuɗin ne, to wannan kuɗin da ka ajiye duk lokacin da ka bukata za ka iya ɗaukan kuɗinka. To idan irin wannan tsarin ka shiga ba za a baka ribar ko kwabo ba, amma idan kana son riba to sai ka sa shi a ɗaya daga cikin waɗansu tsare-tsare da suke da su guda uku, wanda idan ka sa kuɗin a nan gurin shi kuma ba za a taɓa dawo maka da su ba, sai dai a rinka lissafin abin da ake kira riba a rinka baka, kuma kowane riba sai bayan wani lokaci ne za a iya baka koda ta zama taka. Sannan akwai tsarin cewa ka shigo da mutane sai riba ka ta karu. To mutanen da aka shigo da su shine waɗanda su ma za su ajiye kuɗinsu a hannunsu ta yadda ba za a iya ɗaukan wato kuɗin nasu ba. To ya zamanto kai kana cin riba da abin da waɗancan mutane suka saka kenan a wajensu. Doron doka a Najeriyance ba za ka iya cewa wannan kasuwancin ya sabawa doka ba, sai dai kai a karan kanka akwai hatsari mai girman gaske, domin ko da kasuwanci bai sabawa doka ba akwai abubuwan da ake dubawa waɗanda za su sa ka iya ɗaukan mataki ko matsaya a kai. Misali, idan aka samu rashin fahimtar juna, ya za a yi wajen dawo maka da haƙƙinka. Wannan yana da muhimmanci kwarai, domin mutane da yawa sukan shiga yarjejeniya ba su san yadda haƙƙinsu zai dawo idan an samu wata matsala ba. Idan a ce kamfanin yana Najeriya ne, to za ka iya zuwa kotu kai tsaye ka nemi haƙƙinka. To amma kamfanin da yake ƙasar waje akwai matsala kwarai da gaske, domin Najeriya wace kotun ma za ka je tukunna wacce take da hurumin sauraron ƙararka. Tunda idan a Najeriya ne kuka yi rigima, za a ce to inda kuka ƙulla kasuwancin ko inda wanda yake sayarwar yake zaune, za ka iya zuwa gurin ka shigar da shi kotu a wannan guraren. To amma mutumin da shi ba a Najeriya yake zaune ba, kuma kasuwancin ba za ka ce a Najeriya aka kulla shi ko a ƙasar Dubai ba, domin abu ne da aka yi shi a intanet, to za a zo a shiga dambarwar ta ya za a yi hukunci. Najeriya an ka kawo shi ba ma zai zo ba, tunda ba shi da wani alhaki a kansa na zuwa Najeriya. Abu na biyu shine akwai sharuɗa da ake gindayawa na yarjejeniya kafin kotu ma tukunna ta ce za ta wato zartar da wannan yarjejeniya din. Wayannan sharuɗa ba za ka iya kai gindaya su ba, sharuɗa ne da su waɗancan suka gindaya, waɗanda kuma suka yi daidai da su. Sannan galibin mutane ba sa iya jimirin tsayawa su karanta su ga me aka rubuta, don rubutu ne galibi za ka ga su mutsi masu yawan gaske, ta yadda karanta su zai ma matuƙar wahala. To kai ka zo ka ga kuɗi ruwa kana son ka shiga, kawai za ka je ƙarshe sai ka ce ka yadda. To da zarar an samu matsala sai ka ga cewa kai ai baka da wani gata na shari'a ko na doka da zai kwatan maka wato haƙƙinka. Don haka wannan ma abu ne da ya kamata mutum ya kula da shi. Sannan idan a kaddara cewa tunda su suna ƙasar Dubai ne, za ka je Dubai ka shigar da ƙara, to banda kashe-kashen kuɗi da za ka yi da sauransu, ko da ka samu hukuncin sai ga cewa in kana zaune a Najeriya, kotunan Najeriya ba za su aiwatar da wannan hukuncin da aka baka a ƙasar Dubai ba, saboda Dubai ba ta cikin ƙasashen da suke musayar zartar da hukunci. Saboda haka in kai shari'a ma a Najeriya aka baka hukunci ka tafi Dubai, a Dubai ba za su zartar maka da wannan hukuncin ba. Idan kuma Dubai din ma ka je aka baka hukunci ka zo Najeriya, kotunan Najeriya ba su iya kwata maka abin da waccan kotu ta kasar Dubai ta baka ba. Da haka wannan yana da matukar mahimmanci mutum ya kula da shi. Idan ba haka ba, to mutum zai wato sa kudinsa a cikin kasuwancin da bai fahimci yadda yake ba,
kuma ƙarshe idan an zo an samu ta taɓarza tsakanin sa da masu kasuwancin, to sai ya zamanto cewa ba shi da wani abu da zai iya biya nemi haƙƙinsa. Wannan kuma ƙari kenan akan watakila hukunce-hukunce na shari'a waɗanda malamai suka yi bayani ko kuma za su yi bayani aka. To wannan shine abin da zan iya faɗa dangane da abin da ya shafi doka a ƙasar Najeriya. Sauran ƙasashe kuma ko ina da irin dokokinsu, amma dai a sani cewa wannan kasuwanci ne wanda ya haɗa sama da ƙasa ɗaya. To, mun je rahoto kun ce ƙarin bayani da tsokaci. Akar makalla ya yi bayanai gaba-gaba, bayanan suran yadda wannan kasuwanci yake, da rudani da dambarwa da yani abubuwa na rashin tabbas da ke cikin wannan al'amari, tun daga abin da ya shafi ya za ka yi idan matsala ta faru da kai a cikin irin wannan nau'i na kasuwanci. To ya za mu haɗa bayanan shi da kuma bayanan shi Bello Kano? To alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillah kusan dukansu biyu sun yi bayanai akan ɓangarori daban-daban na irin nau'i na wannan mu'amala ɗin. Wannan mai magana na ƙarshe ya yi bayani akan yadda ake gudanar da kasuwanci din da kuma irin kashe-kashensu, duk da bai shiga can ciki ba. Da farko akwai wani nau'i da ake kira saving wallet, akwai kuma investment wallet. Saving wallet shine wanda ya ce za ka iya ajiye kudinka kuma duk sanda ka bukata za ka iya cire kudinka. Shi kuma investment wallet, amma shi wancan ba za ka samu riba ba, yadda ka ajiya ka za ka dauka, kaman ajiya ne ka bayar. Kawai ajiya ne. Shi kuma investment wallet shi ne wanda shi kuma za ka ajiye amma ba za ka fitar ba, sai dai za ka rinka samun riba. To ya za ka fitar? Babu batun fitarwa. Yawa idan ka sa kenan, sai dai riba da za ka rinka samu a kullum sun kasa wannan riban kuma zuwa kashi 3 gwargwadon irin gudunmawa da kake basu. Kashi na farko shine account da suke kira basic account. Basic account shine account da zaka bude da iya adadin kuɗi da kasa. Misali zaka iya sa kuɗi ko nawa ne a Najeriya da ina jin da naira 10,000 ne, ko yanzu ya koma naira 11,000. To kuma nawa ne dai kasa, matsawar baka kawo wasu mutane sun shiga wannan harkar ta hanyar ka ba, to abin da zaka rinka samu a kullum shine kashi 1.5 na abin da ka ajiye. Dan kankani ne. Yawwa, kashi 1.5. Duk da kuma idan kudin yana da yawa, idan kudin yana da yawa sannan kuma kullun ne. Kullun wannan kudin zai rinka aihuwa. Kaga abin da muka ce a musulunci babu wannan. Ba yadda za ka yi kawai ka ajiye kudin ka ya rinka aihuwa. Wannan idan muka duba cewa ta bangaren kuɗi ne, saboda mu'amala ce tsakanin kuɗi da kuɗi. Na ajiye 10,000 kullun 10,000 nan tana haihuwa. To a musulunci amma ba shi bane, tunda suran matsalan sun ce gold ne za ka siya. Idan kuma sun ce gold ne, kamar yadda su kamfanin suke faɗa sun ce kasuwanci ne na gold. To shi ma kasuwanci na gold akwai abin da ake kira usulin riba. Duka ya haɗa kuɗi ya haɗa gold. Musamman gold kuma nassi ne sarihi, babu wani tawili a ciki. Sun ce riban da za ka rinka samu riba ce ta gold, ba wai riba ce ta kuɗi ba. Misali kana da ka ajiye gram 10, misali za ka samu gram 11.5. Ka ajiye gram 20 za ka samu gram misali 23. Kaga gold din ne yake hayayyafa. To kaga wannan an shiga ribal fadl da kuma riban nasi'a. Wato abin nan gold ne wanda yake karuwa, mu'amala ce tsakanin musaya da gold da gold. Ka sai gold na gram 10 ya karu ya zama gram 11, ya zama gram 13. Wanda kuma addinin musulunci kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, la tabi'u dhahaba bidh-dhahab illa mithlan bi mithl yadan bi yadin. Wato kada ku siyar da gold da gold sai daidai da daidai, wato gram 1 gram 1, gram 2 gram 2, babu kari, dukkansa duk rashin kyansa. Sannan kuma yadan bi yadin, hannu da hannu, babu jinkiri a ciki. Ba zai ka bada gold yanzu daga baya a baka kuɗi, ko kuma ka bada kuɗi daga baya a baka gold ba. Yanzu take yanzu ka bar a baka, ba wani jinkiri. Yawa, shi kuma wannan kaga duka wannan ya shiga ciki. Akwai ribal fadl saboda yana karuwa,
musamman akwai jawabin da basu tabo ba shine misali wajen siyarwa da riba din idan ka tara ribar ya za ka yi ka siyar. Akwai mutane waɗanda ake kira marketers a cikinsu yan kasuwa yawa su za su siya, amma za su siya da kuɗin da ya gaza yadda ake siyarwa. Akwai abin ragi akwai ragi kaga kenan an samu tafadul a nan wajen wato kana da giram 10 an siye shi a matsayin kimar giram 9 ko 8 misali kaga an samu tafadul. Sannan kuma wannan kudin ba wai a take za a turo maka ba, kaga ya shiga riban nasi'a. Riban nasi'a shine abin da ya shafi riba wuyar, kamar yadda muka ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadan biyad, ba wani batun jinkiri. To wannan an samu jinkiri an samu ƙari, kaga dukkan nau'in riba kashi biyu ya shiga, ribar fadl da riba an-nasi'a. To sannan ana nuna min abin da ya rage mana kaɗan ne, ma'ana ana dab da ɗaga mana faratuta. To da mun na so na yi taliki akan abin da ake kira Ponzi scheme da kuma pyramid scheme. Ponzi scheme shine wani nau'i ne na, ba za a kira shi kasuwanci ba, damfara ne da ake yi. Shine wani abu ne da za a nuna muku a ce kasuwanci ne, amma hakikanin abin da ake shine sababbi da suka shiga wannan nau'i na wannan damfarar za a ɗebi kuɗin su sai a rinka rabawa tsofaffi da suke ciki. Yanzu misali an ce kai ka shiga, idan ka shiga ka kawo mutum 5. Mutum 5 su ma a wannan yadda suka faɗa, misali akwai abin da suke kira classic account. Classic account shine wanda zaka kawo mutum 5 a karkashin ka. Kana kawo mutum 5 bayan da ka riga kai rijista da su, in ka kawo mutum 5 zaka tashi automatically daga zaka ƙara matsayi, yawa zaka koma classic abin nan account, wanda a ƙarƙashin kowanne mutum 5 nan za ka rinka samun 10% na abin da ya ajiye, kashi 10 cikin 100 yadda kai kake samun naka. Kaga hanya ce kenan wato ta cewa waɗannan sabbin da suka shigo, kaga su ma kuma wannan din idan suka ƙara kawo su ma suka kawo baki, kai ma ta hanyar su zaka samu. To shine ta nan yake zama abin da ake kira pyramid scheme din. Pyramid shine kamar abin da ake kira tsari na dala. Kaga daga hawa za a daga ƙasa yana da faɗi, yana tsukewa har yaje can sama. To wanda yake can kololuwa su ne wanda yake can kololuwa shine ke jin daɗi, shine ke yawa duk wannan na ƙasan su ne suke daga shi har yaje can kololuwa. To kaga wannan nau'i ne shi kuma min akli amwalin nasu bil batil. Ta wannan dalili har za a rinka ɗaukan kashi 10 cikin 100 na abin da waɗannan mutanen suka sa a rinka baka. Kaga wannan nau'i ne min akli amwalin nasi bil batil. Duka wannan yana nuna haramcin wannan mu'amala. Ya hada nau'in riba, ribal fadl da riban nasi'a, ya hada abin da ake kira akli amwalin nasi bil batil wanda haramun ne kamar yadda ya zo a Qur'ani. Sannan kuma ya hada abin da ake kira algarar. Garar a shari'a kamar yadda ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na Annabi sallallahu alaihi wasallam anil garar. Garar shine at-taraddud baina amrayn aglabuhuma akhwafuhuma. Ka shiga wani nau'i na taraddudi akan wasu abubuwa wanda abin da ya fi rinjayar faruwa shine abin da ba a so. Misali dama kasuwanci tsakanin riba da hasara. To anan asara ita ce galibi. Yawwa asara ita ce galibi. Kuma kamar yadda ɗaya daga cikin ɗan waye bayani cewa idan wannan kasuwancin ya ruguje ba ma inda zaka je ka kai kara balle har kuɗin ka ya dawo. Za a yi ta rudanka kai ta sa kuɗi da ƙarshen kasuwancin a zuwa ce ya rushe, shikenan ya rushe kayi asaran kuɗinka. Kuma kamar yadda mai bayani ya farko ya bayani cewa a ƙasan fom ɗin an rubuta cewa risky business, wato kasuwanci shine da garar da yana da hatsari, za ka iya rasa dukkan abin da ka sa a ciki. Saboda haka kaga kuma daga cikin ka duba yadda suke sa maka sharaɗin cewa ba za ka cire kuɗinka ba, sai dai a rinka cewa ka samu riba kaza yau ka samu riba, kuma duka wannan riban fa wasu kawai nambobi ne, ba su a waki ba su a kasa. Duk suna cewa za ka iya fitar da riba din idan sun kai wani adadi. Misali idan ribar taka da aka hada point har ya kai gram 1 za ka iya siyarwa marketers nasu, ba wai ka je ka fitar a waje ka siyar a waje ba. Sannan su kuma mun yi bayanin suna siya ne kasa da kudin kasuwa. Na'am. To kaga shikenan, kaga anan an samu fadl, an samu garar a cikinsa, kuma an samu nau'i na gashi idan ya tabbata cewa ba kasuwancin gold din suke ba. A gurguje dai a minti daya shawarar da zan ba al'umma cewa sai da siye da siyarwa hada-hadan gold
abu ne da musulunci yadda da shi, mutum zai iya kasuwanci na gwal. Amma idan ana so akwai tsari na addinin musulunci. Shine misali wasu za su iya zuwa su kafa kamfanin shigen irin wannan, misali su rinka bibiyar kasuwar gwal, ka zo ka sai gwal gram ko nawa ne ka zo ku sa a wannan shagon. Misali idan gwal ya yi tsada a je a siyar, riba a zo a raba kowa gwargwadon abin da aka yi shari'a. Na'am, shine wancan mudaraba da kake. Yawa mudaraba. Kaga za a samu wasu wanda suke bin kasuwa su ga cewa gol ya tashi sai a je a dauka a siyar da shi, shikenan a zo a baka ribar ka. In kana so kudin ka ne ka bar ruwan kudin, idan daga baya gol yayi arha ka kara siya ka aje. Ma'ana akwai abu a fili yake. Yawa a fili da tsari. Yawa da tsari. Idan aka samu faduwa ka fadi, in aka samu riba ka samu riba. Amma tsarin musulunci ba yadda za a ce kai kullun riba kake samu. Kuma musamman a haddade maka ce kashi kaza ka duba ba hawa ba sauka. Ba hawa ba sauka. Kaga shi zai iya samun fiye da ninkin ba ninkin abin da kake samu, kuma zai iya rasawa. Kai kuma dai kullum ko an samu ko ba a samu kai zaka samu wannan percentage. Kuma su a matsayin su na wanda suka kware ba za su taba yadda su ga cewa zan yi asara din ba. To Allah ka samu dace. Wato dai wannan shi nau'i na kasuwanci Dubai Gold Souk ya karairaya wasu manya-manyan gaɓoɓi da shari'ar musulunci ta gindaya dangane da mu'amala tsakanin mutane da mutane akan abin da ya shafi dukiya, akan abin da ya shafi gold din da ake magana, akan abin da ya shafi kuɗi. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi dangane da wannan gudunmuwa da ka bamu cikin shirin. Masu kallon mu kuma da saurare muna jinjina muku jimurin kallo da saurare da kuka yi mana tun daga farkon shirin gashi a yanzu za mu rufe. Muna kuma fatan ku kasance tare da mu a sauran shirye-shirye da za su zo nan gaba ƙarƙashin wannan shiri ibada da hukunci a wannan kafa mu mai albarka. Ni Abubakar Ishaq Muhammad nake jinjina ma injiniyoyi da suka haɗa mu da ku, injiniya Nasiri Ubakura da injiniya Kabiru Adam Lamido da kuma injiniyan mu Al-Amin Al-Ansari. Nike muku fatan alkhairi, nike fatan ku kasance tare da mu a shiri mai zuwa nan gaba. Nike muku kuma sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nurun min al-ilmi yastahdihi yahdi. Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunan sallah. Idan an ce sahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadis. Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta? Wato abin da ya shafi hukunce na fikihu kenan. Hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan. Menene dalilin zuwan jinin haila? Jinin da ke zuwa duk wata da ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a? Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.